Yayin da yake jawabi a gurin taron, shugaban kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke nan Kano Dr. Yahaya Isa Bunkure ya buƙaci iyaye da gwamnatoci da su ƙara zage damtse wajen bullo da tsare-tsaren da za su bunƙasa harshen Larabci a tsakanin al'umma. Shugaban kwalejin, wanda ya sami wakilcin Malam Abdulmumin Bello Imam, ya bayyana cewa so a ce yana nan domin ya jawabi mai ƙarfi saboda nuna farin cikinsa da farin cikin wannan makaranta da wannan taro da aka yi na ranar Arabiya ta duniya. Wannan rana ce gaskiya gagaruma, mun amfana kwarai da gaske. Mun ga al'adu iri daban-daban na Larabci da yara suka zo nan su kai mana, an yi musabuka, an cashe tsakanin ɗalibai, kowa ya nuna irin basirarsa da basirarsa a wannan harshe na Arabiya. Yara sun zo sun yi mana rawa irin na Laraba, ga kuma irin shiga iri daban-daban na Laraba da muka gani, wanda shi kansa ya nuna mana wannan lallai rana ce babba ta Arabiya ta duniya. A nasa jawabin, shugaban sashen koyar da harshen Larabci na kwalejin ta Sa'adatu Rimi Dr. Muttaka Alhaji Ali ya bayyana irin kalubalen da harshen Larabci yake fuskanta da kuma hanyoyin da ya kamata a bi wajen bashi fifiko kamar sauran darussa da ake koyarwa a makarantu daban-daban. الاحتفال بهذا اليوم الذي خصصه يعني الأمم المتحدة أمر يكون شرفا لنا ونحن نفرح به، وكذلك عقد هذا الاجتماع الذي يتولاه يعني هذه الإذاعة رحمة راديو. نشكرهم حيث أنهم يعني جعلوا هذا الاحتفال يكون في هذه الكلية، كلية سعادة ريمي. Yayin da take jawabi, shugabar hukumar zartaswa ta tagwayen tashoshin Rahama rediyo da talabijin Hajiya Binta Abdullahi Sarki Muktar, wadda Malam Abubakar Aliyu Darma ya wakilta, ta ce a sabuwar shekara mai zuwa kafar yada labarai ta Rahama rediyo ta ware shiri na musamman da za a rinka gabatarwa a tashar talabijin ta Rahama da harshen Larabci, baya ga wanda ake gudanarwa a tashar rediyo na Munawwa'atul Arab da ke ƙara koyar da ɗaliban harshen na Larabci. Masu sauraron wannan shiri na Larabci da masu sha'awarsa da ita kanta ƙungiyar albishir cewa muna son mu faɗaɗa shirin ya shiga cikin tasharmu mai hoto wato talabijin cikin shekara mai zuwa insha Allah. Saboda haka sai ku so mu shirye-shiryen yadda za a gudanar da wannan shiri. Abu na biyu, muna ƙara albishir, ko da yake wannan ya kamata mu bashi don kan mu faɗa a nan 'yan uwan masu kafofin yada labarai su yi mana sata amsa. Amma dai akwai wani abu muhimmi, insha Allah daga Januwari wannan za mu so gabatarwa da Larabci a rediyo Rahama da kuma rediyo talabishin ta Rahama. Saboda haka muna ƙara kiran ƙungiyoyi irin waɗanda da makarantu da suke koyar da harshen Larabci da su ƙara goyon bayanmu da ƙarfafa gwiwar wannan abubuwa domin su faɗaɗa. Harshen Larabci dai harshe ne na dukkan musulmi, ko yana jin sa yayi magana da shi ko ba ya ji tilar dai sai ya yi maganar da shi, domin dai akalla ko ta halin ƙaƙa da shi za ka yi sallah. Saboda ka ƙarfafarsa ko kuma a ƙarfafa gwiwar masu koyansa ta hanyar kafafen labarai ya zama wajibi ga dukkan musulmi in ya samu ikon yin haka. Jagoran gabatar da shirin na Munawwa'atul Arab, wanda suka shirya taron a bana, Anas Idris Hassan, ya ce babu shakka harshen Larabci na samun ci gaba a duniya, kasancewarsa harshe na 5 da ake amfani da shi. Ina mika godiya ta musamman ga shugabar hukumar zartarwa ta wannan gida mai albarka na Rahama rediyo da talabijin. Allah ya ja kwana, ya ƙara girma, kamar yadda ba zan manta da shugaban wannan kwaleji ta Sa'adatu Rimi ba, tare da sashen nazarin harshen Larabci da ke kwalejin nazarin harkokin shari'a musulunci ta wato Aminu Kano Legal da munazzama da ke Kura,
da mu'assasatul fajr da ke gadon kaya, kamar yadda zan mika jinjina ga 'ya'yan wannan kungiya ta muntada munawwatul arab da shugabanninta bisa kokarinsu da kuma sauran 'yan uwa baki daya. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka kowa da alkhairi. Wasu daga cikin mahalarta taron da suka hada da iyaye da ɗaliban makarantu daban-daban sun bayyana farin cikin su da wannan rana ta Larabci. Ina farin ciki da wannan rana, ina matuƙar farin ciki, ina kuma alfahari da wannan rana. Rana mai ɗimbin tarihi, ranar Larabci ta duniya, wanda shi yake nuna mana ƙimar musulunci da ɗaukakar musulunci da wannan rana. To alhamdulillah, a wani fannin gaskiya alhamdulillah fannin Larabci ya samu ɗaukaka da ci gaba, kuma kullum yana cikin samun wannan, amma bisa taimakon Ubangiji da alkawarinsa. Amma idan bisa ga wajen shugabanninmu ne, gaskiya ba sa bashi girmansa da muhimmancinsa inda ya dace. Ai farin ciki sosai, Ubangiji Allah ya ɗaukaka wannan lugha, Allah ya sa mata albarka. Ubangiji ina roƙonka, ina kuma mika saƙona ga shugabanninmu manya, don Allah yadda suke haffafa lugogi da yawa, mu ma muna son a ce Arabiya tana da wannan abu. Zaka ga yawanci gaskiya da akwai, alhamdulillah akwai makarantu da yawa wanda ake samun lugha ta yaren Larabci, kuma ana ƙoƙarin shigarsa, to amma rashin ba da mahimmanci yadda aka ba lugar English haka da sauran lugogi mahimmanci, ba a ba wa Arabiya haka. Ga wannan taro ya kayatar da mu matuƙa da gaske, kuma ɗaya ne daga cikin hanyoyi da in ana bin su insha Allah za a ƙarfafa abin da ya shafi koyo da koyarwa da kuma ɗabbaka abin da ya shafi harshen Larabci, musamman a wannan jiha tamu ta Kano, wanda abin da ya shafi karantarwa ta addinin musulunci da ainihin wato kula da tarbiyya ta addinin musulunci yake da tasiri kwarai da gaske. Wannan dai shi ne karo na biyu da ake gudanar da makamancin wannan taro ƙarƙashin shirinmu na Wa'atul Arab na gidan Rediyo Rahama. An gudanar da gasa daban-daban da kacici da waƙe-waƙe da dai sauran wasanni da dama a harshen na Larabci yayin taron. Ƙarshen rahoton kenan. Hawa Ja'afar Bayero, Rahama TV.